الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واتو ياو شيني رانان لحدي شاتاكواس غواتان هدو شكرا دبو بيو دا إشرين دا ليا ميلادية أما إنجيما لمن تاريخي kuma zamu ci gaba da tafsir na alqur'ani da muke gudanarwa a cikin wannan wata na ramadan a kowace rana muna fata Allah shi taimake mu idan ba amanta ba ajiya mun dauko tarihi tun daga kan annabi nuhu muka gangaro kan annabi hud sannan kuma muka gangaro kan annabi salihu haka ne muna kan tarihin annabi hud ne ko daga nan muka ce sai yau in Allah ya yarda to Allah ramma ka karanta mana qalu ajidana linabudallaha wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu abauna fadina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin to na san ajiya ba ku manta ba cewa daga cikin darussan da wannan tarihi ke karantarwa shine mai da'awa bai yadda ai fada idan an yi bakan magana shi kaiye baka yayi fara sannan kuma idan aka gaya ma bakan magana in ka maida to ya tashi daga da'awa ya koma fada na san ba ku manta wannan ba ko inda haqalan mala'ul ladzina kafaru min qaumihi inna lanaraka fi safahatin kafirai suka ce muna ganin ka cikin wauta kenan suka ce kai wawa ne wa inna lanazunnuka min alkazibin suka ga yawa annabi salihu shi kuma maimakon yace ku ne wawaye sai yace a qala ya qaumi laysa bi safahatun badda wata ai ku lura mana ni ban yi kama da wawaye ba walakin ni rasulun min rabbil alamin na san ba ku manta wannan ba to a gaba qalu sai suka ce aji ita na shin ka zo mana ne lina'budallaha dan mu bautawa Allah wahdahu shi kadai wa nazara ma kana ya abudu abauna mu bar abunda ubannin mu suke bautata mawa idan ka lura kafirai ba kaso daya bane akwai kafirai wadanda su ilhadi mulhidai ne basu yadda da Allah ba kwata kwata akwai kuma wadanda sun yadda da Allah amma basu yadda ya zama shi kadai ne za a bauta tamawa ba ina fata an gane so su wadannan kenan sun yadda ana bauta Allah amma basu yadda shi kadai ake bauta tamawa ba suna so a hada shi da wani abun bauta har suke cewa ma na abuduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa su irin wannan kafirin abun da suka yadda da shi shine akwai gumaka akwai Allah amma sun yadda Allah na sama da gumaka amma ba a zuwa wurin Allah direct sai an bi ta hannun gumaka su za su yi ma hanya su kai ka ga Allah ina fata an gane to shine nan suka ce yanzu ajitana ka zo mana ne da na'budallaha wahdahu dan mu bautawa Allah shi kadai wa nazara ma kana ya'budu abauna mu ba abunda ubannin mu suke bautata mawa sai suka ce to abunda muke so fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin duk abunda kake mana alƙawari na azaba ka zo mana da shi inda kana daga cikin masu gaskiya saboda haka duk abunda kake fadi zai same mu in ba mu imani da Allah shi kadai ba abun ya same mu yanzu to ya
ala kadu wa ka'a alaykum min rabbikum rijisun wa ghadabu atujadilunani fi asma'in samaytumuha antum wa aba'ukum ma nazzala Allahu biha min sultan fantaziru inni ma'akum min almuntazirin. Idan ka faro kuri daga Bakara, in ka zo wannan kurin ka ci kuri 100, ina fata an gane. In ka faro daga muslihuna kuri, qalu inna ma nahnu muslihun kuri, to in ka tadda wannan kurin daga can zuwa nan kuri 100 ne. Qala, sai suka ce qadawa qa alai, qala, sai shi annabi salu yace qadawa qa alaikum min rabbikum rijisun wa ghadab, yace an yi an gama ta kare kuwa. Yace atujadilunani, yanzu za ku rika man jayayya fi asma'in, a cikin sunaye waɗanda samaitumuha antum, ku kuka sa sunan nan, antum wa aba'ukum, ku da ubanninku kuka rada sunan, ma nazzala Allahu biha min sultan, Allah bai saukar da wata hujja ba akan sunan nakin. Saboda haka dukkan jayayyar da ake yanzu kan sunaye ne ake yi. Duk wanda yake addini da ya tsallake sunan da Allah ya rada masa, to zaka samu shi yasa sunan. Shine Allah ya ce samaitumuha antum wa aba'ukum, ku da ubanninku kuka sa sunan. Na tabbata yanzu duk duniya ba za a samu wanda zai ce shine yasa sunan Tijaniya ba, kenan kakanninsu ne suka sa sunan. Ina fata an gane. Ita kuma kungiyar kwanan nan Izala, ita har yanzu akwai wadanda suka sa sunan, suna nan ba su ida mutuwa ba. To nan gaba kadan zai zama kuma uwayenku suka sa sunan kenan, waɗanda suka sa sunan sun wuce, amma sunan bai fito asali daga wurin Allah ba. Ina fata an gane. Kenan ya kamata ka tambayi kanka, me yasa ka bar sunan da Allah ya rada ma ka zo sunayen da ku kuka rada ku da uwayenku? Ya kamata ka tambayi kanka da kanka. Kai ka tabbata yanzu ka haifi da, ka sa mashi suna Haruna. Bayan ya girma sai ya ce shi a rika ce mai Musa. To shin Musa ba sunan mutanen kirki bane? Karewa ma da Musa da Haruna waye babba? Musa shine babba. To tambaya anan, shi yanzu yaron nan idan ya ce shi bai son Haruna da ka sa mai, ya koma sunan shi Musa, yaro ne mai ladabi da biyayya wanda ya san ya kamata mai biyayya ga iyaye ko kwallon shege ne? Duk da cewa ba wani suna ya dauko na banza ba, to ya kamata ka tambaye kanka, Allah ya rada maku suna, ya ce huwajtabakum wa ma ja'ala alaykum fid din min harajin millata abikum Ibrahim, kuma a wani wuri ya ce inna Allah hastafa lakum ad-dina, Allah ya zaba maku addini. To zaben ka da na Allah ɗaya ne? To ya akai ka bar abinda Allah ya zaba ma ka dauko sunan da kai ka sa sunan nan da kanka? Ya kamata mu tambaye kanmu, shine nan Qur'ani ke zargin su. Qala yace qadawa ka alaikum min rabbikum rijisun wa ghadabun, rijisun datti na azaba, bala'i, wa ghadabun da hucin Allah. Qadawa ka alaikum ya tabbata kanku ga tunda kuka ce in zo da abin da nake muku alƙawari na azaba. Dan haka da haka ta faru. Yace atujadiluna, ni za ku rika man jayayya fi asma'in, a cikin sunaye waɗanda samaitumuha antum, ku kuka sa sunan da kanku. Kai ka tabbata mutanen duniya duk sunan da kin kungiyoyin nan su suka sa. Antum wa aba'ukum, ku da ubanninku kuka sa sunan. Ma nazzala Allahu biha min sultanin, Allah bai saukar da hujja akan haka ba. Yace fantaziru, to ku je ku saurara, inni ma'akum minal muntazirin, ni ma ina nan tare da ku, ina daga cikin masu saurawa, ra in ga abin da zai faru. Fa anjaynahu walladhina ma'ahu birahmatin minna wa qadana dabiral ladhina kazzabu biayatina wa ma kanu mu'minin. Allah ce fa anjaynahu, sai muka tseratar da shi, shiwa shi annabi Salih. Idan ba ku manta ba, jiya na ga muku da kun ji an ce fa anjaynahu, to abinda zai biyo bayan kansu su kuma bata da kyau. Annabi Hud muke ciki ko haka ne? Sai ya ce fa anjaynahu, sai muka tseratar da shi, wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi, bi rahmatin minna, da rahama ta daga wurinmu, wa qada'ana dhabiral ladzina kazzabu bi ayatina, Allah ce sai muka yanke bayan waɗanda suka ƙaryata da ayoyinmu, wa ma kanu mu'minina, ba su kasance mu'mine ba, Allah ce muka gama da su. Ya ce wa ila samud akahum salihan, waqafi goma.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم الله يقول وإلى ثمود من أيك زوا ثمود وأخاهم دان أوانسو النبي صالح شيني أخاهم صالحا دان أوانسو نزمن غريبا نا أديني بشيني النبي صالح قال ga magana da yazo da ita salihan mai waqafi 10 mara waqafi 25 in an hada su 35 qala yace ya qaumi ya ku mutane yace ubudullahi ku bautatawa Allah yace malakum min ilahin ghayruhu ba ku da wani abun bautawa wanda ba Allah ba yace kad ja'alkum bayyinatun min rabbikum in ja'a annabi salihu yace hujjoji sun zo muku daga wurin ubangijinku yace hazihi na katullahi lakum aya yace to ga aya ta mu'jiza nazo muku da ita ita ce taguwa taguwa shine karamar raquma yace tana daga cikin jaraba ku da Allah yayi fazaruha taakul fi ardillahi ku bar wannan taguwar ta ci a kasar Allah wala tamasuha bisu'in kakku yadda ku shafe ta da wani mummuna abu da yade da dunguri kawai wanda ya dungure ta in kuka dungure ta fayakuzakum azabun alim azaba mai radadi za ta kama ku su mutanen annabi salihu jarabawa da Allah ya masu da suka yi jayayya da annabi salihu sai Allah ya masu jarabawa kamar yadda annabi Musa shi ma ya zo da mu'jiza sai aka ce to ga taguwa wato raquma kenan kuma wurin shan ruwa guda ɗaya ne amma in yau wannan taguwar za ta je ta sha ruwa to ku mutanen gari an hana ku sha ita kadai za ta je ta sha ruwa wurin ku kuma in Allah ya kai mu gobe ita ba za ta zo ba ku kadai za ku je ku sha to kaga tambayar farko sai su rika cewa to wai a hada mu da dabba a ce kuma in za mu sha ruwa wai ita ba za ta zo ba in kuma mu radda za ta zo kuma wai ba za ta mu ba za mu je ba to mine ne ya faru yace yaya وَذْكُرُوا إِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ مِنْ بَعْدِ عَادٍ وَبَوَّأَكُمْ فِي الْأَرْضِ تَتَّخِذُونَ مِنْ سُهُولِهَا قُصُورًا وَتَنْهِدُونَ الْجِبَالَ بُيُوتًا فَاذْكُرُوا آلَاءَ اللَّهِ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ don haka sai aka gitto da wa'azi a tsakani karshen abin da ya faru da tagoyi yana nan gaba kadan a farkon su muni zamu same shi sai Allah ya gitto musu da wazi yace wazkuru ku tuna iz ja'alakum khulafa'a lokacin da kuka kasance ku ne mamaya gurbi min ba'di adin bayan wuce mutanen hudu ana gamawa da mutanen annabi hudu ku aka kawo kuka maye gurbin su shine min ba'di adin wa bawwa'akum fil ardi Allah ya zannar da ku a bayan kasa ya ba ku matsayi tattakhizuna min suhuliha qusuran kuna riƙon in aka ce min suhul daga sahalun wato ƙasa wannan za ku samu dutsin da za ku sassake shi ya koma gida shine tattakhizuna min suhuliha qusuran wa tanhituna aljibala buyutan ku dauki ƙasa wanda take da saukin sarrafawa ku yi gida da ita sannan kuma dutsi ma ku sassake shi ku yi gida da shi in aka ce qusuran shine duk wani kantamemin gida da za a zagaye wuri a yi shi irin na sarauta ko na babban mai kudi shi ake kira qusur yace fazkuru ala Allah yace ku tuna ni'imomin Allah wala ta'asaw fil ardi kakku ta'asa a bayan kasa mufsidina ku kasance mabarnata sai qur'ani yace qala al malaw alladhina takbaru min qawmihi lil ladhina tudhibu liman amana minhum atalamuna anna salihan mursalun min rabbi qalu illa bima ursila bihi mu'minu qara aya daya qala alladhina takbaru inna bil ladhi amantum bihi kafirun to allah al umma muslimi ina so duka mu dawo mu karkato hankalin mu kan wadannan ayoyin guda biyu mu ji irin sakon da ke ciki su waɗannan ayoyin abinda suke nuna mana a lokacin da ake gaya maka gaskiya kakka kalli mai hudin magana ya kalli magana ina so a gane yanzu kuma al'ada al'umma shine idan aka ce wane wani malami yayi bayani a gidan radio tambaya ka farko sai ka ce dan wace kungiya ne maimakon ka ce wace aya ya ja ita kuma aye ya fassara ta sai ka ji to amma
in ka rike zaka ga cewa ƴan kungiya kaza in shugaban su yi magana ba ruwan su da abin da ya fada in dai shi ya fadi zasu san yadda suka yi kuskure min maganar nan suka gyara ta sannan kuma idan kishiyar su ya fadi magana duk yadda take da kyau sai sun san yadda suka kushe wannan magana to nan maganar da su mutanen suka kawo wa mutanen Annabi Salihu qala allazina na farko qala malau allazina stakbaru min qaumihi lillazina tudifu su manyan kwarin su suka zo suka gayawa masu raunin cikin su wadanda suka ga suna so su amince da Annabi Salihu liman amana minhum ga wadanda suka yi imani daga cikin su sai suke tambaye su ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbih yanzu ku kuna da tabbaci kuna da masaniya cewa shi salihun nan da gaske ne ma'aiki ne daga wurin Allah ku yanzu nan kun yadda Allah ne ya aiko shi shine ata'lamuna yanzu ku kuna da masaniya kun yadda kun yi believing anna salihan mursalun min rabbih cewa salihu ma'aiki ne daga wurin Allah qalu sai suka ce mu kam inna bima ursila bihi mu'minun mu fa abunda aka aiko shi da shi dinnan mu shi muka amince da shi masu launi suka ce mu abunda aka aiko shi da shi inji su waɗannan waɗanda ake tambaya su ana ganin su masu rauni ne suna so su amince da Salihu sai aka zo ana tambaye su yanzu ku kun yadda da shi yanzu ku kuna ganin Allah ne aiko shi sai suka ce a Musa kon da ya kawo din gaskiya mu mun yadda da sakon to qala allazina istakbaru inna billazi amantum bihi kafirun su kuma manyan kafiran sai suka ce to mu dama sakon shi muke ki wannan sakon shi ne bamu yadda da shi ba amma in dan Salihu da bai da sakon komi mu bamu da matsala da shi to ka dauka dun mai da awa ta gaskiya abinda ke samun shi kenan yanzu ka dauka ya haya masu suka gani zaune gaban ka idan tsayi ne wani yahi ne in gajarta ce wani yahi ne in kauri ne wani yahi ne to me zai sa a hade ni wani ran shi ya baci ya ji haushi sakon da nake fadi shike bai so yace ka gane matsalar shi da qur'ani ne ba ni da shi bane inda a ce zan yi shuru'in gum in ki fadin ko aya ɗaya ya zama harkokina kawai na kasuwa ne in je in yoce fa na gidana a yi min abinci in ci in koci in kwanciya ta in ki fadin komi ba radda zai zagan ai ba ni kare bane masu saka akwai wasu su ma suna can masu sakan suke sun hidubuwa ne 115 din mi ko babu su suna can masu kai to ya zagi guda mana cikin su saboda ai kila basu ja mai aya suka ce hadisan nan ƙarya bane sai qur'ani qalu inna min lazi Allah sakar alkhairi yaro to sai suka ce inna bil lazi amantum bihi kafirun suka ce to kun hade inda matsala take mu dama wannan sakon shine ba mu so to sai mu je yadda za a kare mi ya faru da ita wannan taguwai ta dazo wanda muka ce in muka zo kan su mu ne za ku je da takaya tsakanin su da wannan taguwa a kafin nan ƴan uwa musulmi akwai bara addu'a da muke da ita a bakunan kuma su albarka so ajiya akwai wani bawan Allah da ya kawo min sadakan mota gatanan sabuwa ko lamba ba a yi mata ba da mai da tayoyi da komi ko lamba sabuwa dal Allah ya saka mashi da alkhairi to muna bara addu'a a wurin ku dukkan ku kowa idan ya je ya sa shi a cikin addu'a duk abun da yake nema a wurin Allah na alkhairi Allah ya tabbatar masa da shi abun da yake gudu Allah shi kare shi Allah ya bunkasa arzikinsa ya bashi kariya ya kara masa lafiya da son addinin musulunci ya sa aljannar firdaus ta zama makoma a wurin shi ku ma da za ku yi addu'a Allah ya saka muku da alkhairi duk abun da kuke nema a wurin Allah Allah ya yi muku mu ma da ake yi mana don daukaka addinin musulunci muna fata wannan aiki da muka dauko Allah ya sa sakamakon sa gidan aljanna albarkacin alqur'ani to karanta mana ayar gaba fa aqarunna qada wa adau an amri rabbihim wa qalu ya salihutina bima daiduna in kunta min almursalin sannan kuma kowa ya sa kansa a cikin addu'a Allah ya hore masa shi ma abinda zai yi wa addinin musulunci hidima mu ma Allah ka hore mana abinda zamu yi ma addinin musulunci hidima domin ana son innal ladhina amanu wa amilus salihati sai aka ce wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr ashe
idan mutun yayi aiki na kware sai aka ce kuma summa kana minal lazina amanu. Ina fata an gane kenan ya zama mutun yana yin hidima wa addinin musulunci bayan shi kanshi yayi imanin kuma ya zama zai yi hidima wa addini bayan yayi hidima kuma yayi aiki dan haka ana son kowanne bangare ya zama kanana ka dauka yanzu ba wani abu da zaka yi ma addinin musulunci sai a ce to yanzu kai ka riga ka girma abubuwan da kai bari sallah ma haka tana yiwa to ashe so ake a mutu ana yi shi yasa aka ce wa abudu rabbaka hatani hatayati yakal yaqin kai tai haka mutu dan haka kowa ya sa kansa kuma a cikin addu'a bayan an sa wannan bawan Allah addu'a kowa ya sa kansa shi ma Allah hore mishi abin da zai taimaki addinin musulunci kuma ka taimaki daidai gurgudun karhin abin da gare ka kakka ce sai ka kai kaza kai ma addinin musulunci hidima ku taru group din ku ungo ku akwai masallacin da kuke sallah ku gyara shi ku yi masa shimfida ku yi kokarin yadda za ku gyara wani duk wanda yazo ya gane wannan wurin an inganta shi an mutunta shi amma zaka samu al'umma sun inganta wurin da suke kwana amma wurin da suke haduwa su bautawa ubangijin su kuma a wulakanci ya kamata mu gane addinin mu shine mutuncin mu shine darajar mu shine kiman mu saboda haka duk irin yadda kuka tozaltar da addini to haka al'umma suke kallon ku domin addinin ku shine mutuncin ku ya kamata a ce a zo a ga wurin da kuke ibada kun san mutuncin kanku kun san darajar kanku ka dauka yanzu in zaka yi bako zaka so inda yazo din nan gidanka ya ganshi face ina ga hacewa ake a share nan zan yi baki haka ne a gyara kaza abubuwan da da inda ba dan bakin nan zasu zo ran nan ba wallahi baka cewa ai wannan abun wurin a kunna tsintsiyar kamshi a gyara nan a wanki a goge abinda baka so rene kana so ka faranta masa rai kuma baka so a rena ka haka ne wadannan bakin dalilin mutuncin su kai haka nan haka ne ka mutunta su to ina ga wurin da kuka ware kuma kuka ce to wannan wurin daki ne na Allah dan sunan masallaci kenan ka gyara dakin bako to dakin shi Allahu to ya kamata mu san haka ya zama muna inganta wuraren ibadan mu muna fata Allah shi taimake mu to sai Qur'ani yace fa aqarun naqata wadannan kafirai abinda suka yanke hukunci na farko shine sai suka soke wannan taguwai kuma bayan soke tawa ataw an amri rabbihim suka yi taurin kai dangane da umarnin ubangijin su wa qalu sai suka ce ya salihu tina bima ta'iduna in kunta minal mursalin ya kai salihu ka zo mana da abinda kake mana alƙawari na azaba in dai kana daga cikin ma'aika to ka kwanto bala'in ya fado mana yanzu ashe kaga kai karamin kahuri ne dan ciwon ka kare he bi da ka da bulala he ka tuba to wannan cha suka ya salihu tina bima ta'iduna in kunta minal mursalin to me ya faru فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاسمين جاسمين جدًا بير كريد يا أما أنا بشيد إن بني بفا يعني قال لما دو زام سامي شكبا يتي فأخذتهم الرجفة الرجفة شيد جرجزة كسا سي جرجزة كسا تكامس فأصبحوا سيسو كوائي غالي في دارهم أتكين جدا دجنسو جاسمين سنا دلقشي تومي يفعلو فَتَوَلَّى عَنْهُمْ وَقَالَ يَا قَوْمِ لَقَدْ أَبْلَغْتُكُمْ رِسَالَةَ رَبِّي وَنَصَحْتُ لَكُمْ وَلَكِنْ لَا تُحِبُّونَ النَّاصِحِينَ فَتَوَلَّى عَنْهُمْ sai juya ga barin su yazo yana bayani wa qala bayan sun durkushe sun mutu ga su gurfane yace ya qaumi ya ku mutane laqad ablagatukum risalata rabbi yace na isan muku da sakon ubangiji na yi muku wa'azi wa nasatu lakum nayi muku nasiha yace walakin la tuhibbuna nasiha sai dai ku ba ku san nasiha gawa yake ma wannan wa'azin wanda aka yi ma gawa waki ne to anan menene amfanin yi ma gawa wa'azi ba dan gawai ba dan wanda zai biyo bayan gawa kama amari gawa ne dan mai rai hatara ana isowa kaga gawa kanta an buke ta an mare ta an taka wuyanta kai mai rai ka san ba sauki to shi ma wannan wa'azin da aka yi magawa ba dan gawa aka yi shi ba dan gawa ba ta ji
amma ana so a gaya maka in kai taurin kai irin wannan abun shi zai same ka. Saboda haka yanzu duk muna da dama ga mu da rayuwa. Sai ya ce waluda. Waludan iz qala li qaumihi atatun al fahisha ma sabaqakum biha min hadin min al alamin. Waluban sai kuma labarin annabi Lut shine mun aika sako zuwa ga annabi Lut iz qala li qaumihi lokacin da ya gayawa mutanansa yace atatun al fahisha ta yanzu za ku zo da alfasha shine namiji ya nemi namiji yace ma sabaqakum biha min ahadin min al alamin duk duniya ba wanda ya riga ku wannan masifai ku ne lamba ta daya ba taba yin wannan abun ba kafin ku. Sai Qur'ani yace innakum latatun ar-rijala shahawatan min dunin nisa bal antum qaumun musrifun yace innakum lallai ku latatun ar-rijala kuna zuwa maza shahawatan da sha'awa min dunin nisa'i kuma bayan mata bal antum qaumun musrifun yace ku dai mutane ne musrifuna mabarnata yace innakum a wani wuri sai yace a innakum in yace a innakum tambaya ce a innakum la ta'tun ar-rijala shahwatan min dunin nisa'i yanzu ku za ku rika zowa maza tambaya irin ta zargi yanzu ku kun rika zowa maza ku kyale mata to wannan kuma inna shi kuma litaukidi ne innakum lallai ku la ta'tun ar-rijala kene na tabbatarwa kuna yin wannan laihin ne ina fata an gane yace wa ma kana وَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ إِلَّا أَنْ قَالُوا أَخْرِجُوهُمْ مِنْ قَرْيَتِكُمْ إِنَّهُمْ أُنَاسٌ يَتَطَهَّرُونَ وَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ ba ko muke amsan mutanen shi ba da akai wannan bayani wace amsa suka bada illa an qalu sai dai suka ce to abinda ya kamata akhrijuhum min qaryatikum a tattara annabi Lut din da shi da masu goya mishi baya mu hidda shi daga garin nan don in suna garin nan ba za su ba mu mu sake ba innahum unasun yatadahharun sai suke cewa mutane ne masu neman tsarkake kansu saboda haka su suna ganin su kadai ne na kwarai kamata yayi mu kore su daga garin ta fa anzainahu wa halahu illa imra'atuhu kanat min al-ghabirin ai da kaji fa anzainahu abinda zai biyo bayan bai da kyau fa anzainahu sai muka tsairatar da shi shiwa annabi Lut wa ahlihi da shi da iyalansa illa imra'atuhu sai dai mata sakanat min al-ghabirin tana daga cikin wanda zasu wanzu cikin azaba sai Qur'ani yace wa amdarna alaihim madara fanzur kaifa kana akibatul mujrimi amdarna alaihim sai muka yi musu ruwa na azaba a Qur'ani da kaji an ce al-madaru a larabci ne da kullun in kace madar ruwan sama wannan da ake yi ai shuka ai gero da dawa da masara da shinkafa madar kenan amma a larabcin Qur'ani duk inda kaje an ce maqar shi kuma ruwa ne na azaba idan kana son ruwa na alkhairi shi kuma al-ghais ake kiransa a larabcin Qur'ani wayunazzilul ghaisa ina fata an gane to shine nan Qur'ani yace wa amqarna alaihim sai muka yi musu ruwa na azaba maqaran ruwa yace fanzur kaifa kana aqibatul mujrimin ka duba kaga karshen miyagun bayi masu laifi kuma Allah bai bayyin wannan abun ba duk wani mugun mutum sai Allah ya gama da shi a duniyan ce ko ba ai azabai aka kama su dukkan su ba a'a duk wani mugun mutum wanda ya zama azzalimi ne fajiri ne Allah zai tasa shi gaba ya kama shi sai dai mutane abun yake zama musu aya amma bai gamawa lafiya ka tuna duk wanda aka ce ma kallon shege ne dan fashi ne aikin shi ya kama mutane ya kashe kawai sai dai kaji an ce rannan rikici ya kama su shi ma an halbe shi ina so ka gane wai yana nufin shikenan ya girma ya tsuho ya zama cikin dattawan gari yayi wannan bala'in wallahi bai zaton shi shikenan abubuwan da ya na kashe mutane da ta'addanci da shanun jama'a da komi shi yana tsammanin wai zai gama wannan abun shikenan ya zo ya gida da mata da iyali ya zanna ya tsuho ya zama dattijan gari a'a wallahi gari ya kake bai wannan abu kuma zaka ga mutum ai shi kuma talakka ne ga yanan bai shiga wannan hudai ba ya gama da matan shi da yan shi ya gama iyakar rayuwar shi ya kare shi kenan amma duk wanda ya dauki wannan mugun halin bai gama lafiya dan haka mu dawo taita yin mu dan adam akwai son gaugawa kai abinda kake bukata kai a dubarar ka wai kai fashi ka tu kai kudi sai ka tuba
ka dawo kaza na shikenan ka cigaba da hidindimu Allah za ka yi mu wayo to naji wancan da ka talauta fa wannan da ka tadda uban su ka halbe ka basu suka yi maraici fa matan shi suka koma jawarawa ya kake ni shikenan magana ta kare shi ba mutum bane bai so ya ji dadi ya zanna ya rayu shi ƴaƴan shi su ba mutane bane matan shi ba mutane bane dangin shi da kasa kuka suka yi bakin ciki suka yi kuka har suka gode ma Allah shikenan wannan abun ya tayi a banza kai ka zo ka zanna lahiya lokaci ta harkoki to kenan Allah gangan ne maka kenan Allah na gangan ne ba shikenan a man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha istikbaran fil ardi wa makra sayyi wa la yahiqu al makru sayyi illa bi ahlihi ai duk abun da kai ba abun da zaka gani sai shi ba mala'ika zunguro ba to in yau hado ma kai kuka shi wa kazan gura kenan yanzu in ka taba kankara ne kake so ka ji in ka taba wuta fa to sai ka taba wuta kuma kace sanyi kake son ji kai mahaukacin wani gari ne ai wuta ka tabo dan haka in ka ji zahi bai kamata ai mamaki ba ai da ka taba wuta sai ka ji sanyi nan ne abun mamaki da ka zunguro bala'i sai kaga alkhairi na samun kanan ne zaka yi mamaki kace to waye akai haka dan haka amma in kaga bala'i dama ai shi kai ma flashin kuma ya kira ka he ka daga wallahi kai ma bala'i flashin ya kira ka kuma kace ba za ka daga ba ai auto ne ma kawai sai dai ka ji kai fikin qur'ani yace mana wa ila madyana wa ila madyana aqahum shu'aiba قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين هذا القرآن yace wa ila madyana mun aikawa mutanen madyana akahum dan uwansu shu'aiban annabi shu'aibu dan uwansu na zaman gari ba na addini ba kala yace ya qaumi ya ku mutane ubudullaha ku bautawa Allah yace malakum min ilahin ghayruhu ba ku da wani abun bauta wanda ba Allah ba yace qadja'atkum bayyinatun min rabbikum hujjoji sun zo muku daga wurin ubangijinku yace fa'awful kaila ku cika abun awo wal mizan da kuma mizani abun awo na nauyi da abun awo na lamba wala tabkhasu nasa kada ku rika tawayewa mutane ashiya ahum kayayyakin su ashiya jam'i ne na shay'un in aka ce shay'un abu ashiya abubuwa wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha kada ku rika yin barna a bayan kasa ku rika bata ta ba'da islahiha bayan gyara ta zalikum khairul lakum wannan shine mafi alkhairi a gare ku in kuntum ta'lamun in kuntum mu'minina in kun kasance ku mu'mina ne wala taqudu wala taqudu bi kulli siradin tu'iduna wa tasudduna an sabilillahi man amana bihi wa tabquna haiwaja wa dhkuru id kuntum qalilan fakassarakum wanzuru daya wanzuru kaifa kana aqibatul mufsidin Allah ce wala taqudu kada ku zauna bi kulli siradin ga kowace hanyar Allah tu'iduna kuna tsorata mutane akwai bambanci tsakanin alwa'd wal wa'id alwa'id shine tsoratawa alwa'd kuma shine alƙawari shine kada ku rika tsorata mutane akan hanyar Allah duk mutumin da ya zama mutumin kirki mai imani ku rika cewa to wallahi kai hatara da dukiyarka duk radda fada ya tashi kai wace ma akwai radda za ka fadanto da an ganka tare da mu ne sai a ce wallahi dukiyarka muke ji radda fada ya tashi za ka kone maka kullun ka san mugu gane yake wai akwai radda za a yi fada akwai radda za a yi tashin hankali ana fada ba reza ba allura ba sanda ba komai haka kawai sai fada ni ma shine Allah mai girma daukaka ce kul to ai shine an ce dama sharri kare ne waɗanda suke wannan akan munbarin su suna cewa za a yi tashin hankali za a yi fada ai hatara da mutanen nan ana bincike kayan su yanzu sai ga bama ba mai su kuma sai ga su da kayayyakin masifa
kuma duk kasashen duniya in ka bincika. Allah saka ma wani dalibi na da alkhairi, kwanan nan suka kawo mana ziyara da suka fara wa'az, aka ce za su tada hankali kayya kayya kayya, rikici ya mutse har aka je ga hukuma. Allah ya taimaka mai baki ne, ana miƙewa tsaye ya ce to na farko wannan maganganun da ake yi ana cewa za a tada hankali, ya ce to tunda muke wa'azi ba a taɓa yin gardama a wurin ba, ya ce idan kuma ana maganar tashin hankali ne sai ci gaba da lissafo kasashen irin su Siriya, kasashen da ake bala'o'in nan na Ahlus Sunna, yace to cikin kasashen duniya a faɗi wata ƙasa wadda ga mabiya Qur'ani can sun tada hituna ana faɗa ana yaki a faɗe ta muji. Yana magana ana cewa zanna ba kai aka ce kai bayani ba, kawai ci gaba da magana. Yace to a bashi ƙasa ɗaya wadda masu bin Qur'ani ne ga su can ƙasai ana faɗa da su, ina take? Amma masu bin hadisi fa to shi ne wala taqudu bi kulli siratin tu'iduna, kakku zanna akan hanyar Allah kuna tsorata mutane, kuna nuna musu cewa matsala ce, wata sudduna an sabilillahi kuna kange hanyar Allah, man amana bihi kuna kange wanda yayi imani da Allah, watabguna ha'i wajen kuna neman hanyar karkata, wadhkuru iz kuntum qalilan mu'minin, ku tuna lokacin da kuke yan kadan, fakatharakum Allah ya yawaita ku, wanzuru kaifa kana aqibatul mufsidin, ku duba ku ga ƙarshen waɗanda suke mabarnata ne, wa in kana gaban kum sabiyu, wa in kana da'ibatun minkum amanu billadhi ursiltu bihi wa da'ibatun lam yu'minu fasbiru hatta yahkuma Allahu bainana wa huwa khairul hakimi. Allah ce wa in kana da'ifatun minkum amanu, idan wasu jama'a daga cikin ku sun yi imani, billazi ursiltu bihi da abunda na aiko, wa da'ifatun lam yu'minu wasu kuma basu yadda ba, fasbiru ku yi hakuri, hatta yahkuma Allahu bainana ha Allah ya hukunci a tsakanin mu, wa huwa khairul hakimin, Allah shine fiyayyen masu hukunci. Muna fata Allah shi taimake mu, abunda muka fada ya zama daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma muna fata Allah ka yafe mana, saboda haka zamu ansa tambayoyi.